Assalamu alaikum jama'a, yau mun zo muku da wani bidiyo yadda zaka samu kowane application. Yawanci yanzu kuna ganin ƙananan wayoyi ne gare mu mutane, ƙananan wayoyi ne gare mu, to bisa ɗaukan wani abubuwa. Kaman mutum ƙananan wayoyi ne, yana son WhatsApp ma, wani yana son TikTok, wani yana son su WhatsApp, su TikTok, su wani YouTube duka yana so, to wayan shi baya ɗauka ko wayan shi ƙarama ce. To mun zo muku da wani application yanda komai a cikin shi akwai, kowane kalan application, wato wannan social media gayi nan, sai mu danna kan shi, har su Snap duka akwai a cikin shi, social media. Yanzu yana searching zai shigo, to ga cikin application su Instagram, su Facebook, su waye, nan kun ga Messenger, Instagram, Facebook, WhatsApp duka ga su nan a cikin shi, ga su nan su wani Snapchat, YouTube, TikTok, YouTube gashi nan, WhatsApp gashi nan duka akwai a cikin shi, gashi nan kala-kala, Gmail waye duka akwai a cikin shi. Kuna gani application kala-kala a cikin shi gashi nan, application jiya sun kai 1000, sai ka zaɓa. Kuma in kaman kana neman wani application da wayan ka baya ɗauka, sai ka danno nan wurin searching kenan, nuna muku nan inda ake searching, sai ka shige shi, sai kai searching duk abunda ka rubuta. Yanzu bari mu rubuta TikTok misali, TikTok gayi nan ya bayyana a sama nan, TikTok ga nan ya bayyana TikTok, bari mu danna kan shi. To kana rubutawa za su baka nan kenan, ga wurin shiga application, ga wurin game kala-kala akwai a cikin shi, ko da babu a wayan ka sai ka duba kayi downloading ɗin shi, ga nan gurin. Mun gode, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.